Sarautar Hausa TV tashar nishaɗi. Maganar da zan yi magana ce ta sirri wanda bai kamata a ce na yi ta on social media ba, amma babu yadda na iya, saboda yadda duniya take mun kallo a bangaren da ya shafi personal rayuwata, wanda already mutunci na idan mutane da yawa ya zube, kuma Allahu alam, Allah ne kadai shaida na, ba ni da wani baki da zan iya kare kaina akan hakan, kuma babu dalilin da zai sa in fito duniya ina faɗan wani abu da yake faruwa da ni a personal life ɗina na gida. But amma this time around ya kamata in yi magana, saboda ni kaina abin ya zama na kasa fahimtar yadda rayuwa take, hakan yake faruwa da ni. But Allah shi kadai ya sani iya kokarin da nake yi da kuma iya kawar da kai, amma ƙarshe dole tura sai ta kai bango, an kai ga in samu sauki, kowa ma ya samu sauki. Har ga Allah wallahi azim ba ni da niyyar yin magana on social media, amma wani lokacin idan kana so ka goge wani fenti da mutane suka shafa maka, kuma kai baka san yadda za ka yi kai wannan abin ba, saboda babu wanda zai fahimce ka, so dole ya zama dole ka nemi hanyar da za ka iya gyara abin ya zama koya ne dai daga an kira sunanka, kada mutane su tuna da wancan image ɗin da suke kallon ka da shi.